Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, muna yi muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin koshin lafiya. A labaran da muke samu cewa Ayatullahi Ali, jagoran juyin juya hali na musulunci na Iran, ya riga mu gidan gaskiya. A nan da muke fatan Allah Ubangiji ya ji kansa, ya sa kwanciya futawa, domin wannan rasuwar tashi lokaci ne yayi. ‘Yan uwa, ‘yan adawa, makiya, ku bar magana cewa wai harin da Amurka ta kawo ne ya rasu. A'a, lokaci ne yayi. Duk inda musulmi ka sani kullu nafsin za'iqatul maut. Duk wanda yake da rai dole sai ya mutu, kuma mutuwan nan lokaci gare ta, kuma da kanmu mun sani. Kawai akwai sabab, wannan mai da kai mun san shi. To lokacin shi ne yayi, da su kai harin, da kar su kai harin, wannan lokaci ba zai taɓa ƙara shan wata iskar da Allah ya ƙa'ide a duniya ba. A nan muke kira da ‘yan uwa ku sani cewa ƙasar Amurka ƙasa ce azzalumar ƙasa. Ƙasar Amurka ta ɗauki kanta a matsayin duniyar nan yanzu ita ce kawai mai ƙarfin faɗa a shi, kuma a aikin da take gaskiya hankalinmu zai bamu cewa wannan magana haka ne, Amurka tana da ƙarfin ta faɗa a shi. Ga matsorata a fa, wallahi ga matsorata. Domin yau billahi lazi ko bulala gare ni kana ɗauke da bindiga ko kana ɗauke da adda, wallahi kai magana, wallahi zan maida maka maganan nan. Ta maka ka ce ka halba ka kashe ni ko, na san dai ko na tahi na bar wani abu na tarihi, kuma na san nayi jihadi. Duk da yake wani bangare za a ce ganganci na yi, to ku sani cewa wani lokacin dole sai ka fito ka nuna cewa mutuncinka ya yi komai, mutuncinka madara ne, idan ya zube to ba zai taɓa kasuwa ba. Da haka a nan muke jinjina ma jami'an ƙasar Iran, muke jinjina ma jami'an ƙasar Iran, domin yan jami'an ƙasar Iran da fararen hularsu, duka 'yan ƙasar Iran da waɗanda suke goya ma Iran baya, wallahi mutane ne wanda ya cancanta a ce a hoto a jinjina musu. Mutane ne wanda suke ƙoƙarin su tabbatar da abin da yake zuciyarsu na gaskiya. Hakan ya nuna mutane ne ba azzalumai ba ne, domin azzalumi shi kaɗai zai hoto ya ce ma Iran ba akan daidai take ba. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Amurka ki sani lokacin ki ne ya zo ƙarshe. Wannan kina so ba ki so, billahi allazi lokacin ki ne ya zo ƙarshe. Duk inda wani mai hankali yake ya riga ya san Amurka lokacin ta ya zo ƙarshe. Bayan da za a yi ƙasar da kike da ƙarfin mulki, kike da ƙarfin iko, a baya yanzu mun shigo shekarun da Amurka har ta fara kokawa game da abin da ya shafi tattalin arziki, game da abin da wai wata ƙasa za ta mallaka na makami, domin barazana zai kasancewa a gare ta. To hakan ya tabbatar da cewa Amurka billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarshen ki ya zo. Kuma ki sani Iran ko a haka aka tsaya, ba fata miki wai abin ya tsaya a hakan ba. Wallahi Iran ta nuna cewa wallahi Amurka ƙarya kike. Iran ta nuna ma Amurka cewa ƙarya kike, domin abin da zai tabbatar muku da cewa Amurka ƙarhin wajen watsa labarai ne gare ta fiye da Iran. Shi yasa kuke gani kowane lokaci fiye da abin da ya shafi labarai na Amurka suna yawan fitowa kamar na Iran su fito. A cikin labaran, kamfanin dillancin labarai na Iran wato IRNA ya ce jiragen yakin ƙasarsu sun tura ruwan bama-bamai ba adadi kenan, ruwan bama-bamai akan sansanin sojojin Amurka da ke yankin Gulfa da yankin Kurdistan take ina gani, na ƙasar Iraki, na ƙasar Iraki. Dakarun sojojin na Iran sun ce jiragen yakin ƙasarsu na sama, nasara kai hare-hare da suke yi, wannan abu ne daga Allah, abu ne daga Allah, domin ko su ma Amurka abin ya ba su mamaki. Ai shi yasa kuka ga sun fito su rude. Duk da yake abin da yasa kuke gani ke cewa sun fito su rude, ai ba Amurka bace ita kadai. Amurka ce da abokanta munafikai, su ne suka taru. Wannan kamar kai kaɗai ne kana faɗa da ƙungiya fa, kamar ni ne nake faɗa da ƙungiya, kuma har yanzu ƙungiyar ta rasa yadda za ta yi da ni. Kuma abin da nake so da ƴan uwa ku gane, su dakarun sojojin jiragen yaƙi na ƙasar Iran suna bayyana nasarorin da suke samu a har-haren da suke, musamman a wannan shafin watsa labaran nasu na IRNA kenan. Sojojin kuma suka ƙara da cewa wallahi duk sansanin makiya a yankin ba su
ba su ba su gagari jiragen yakin su ba. Duk wani sansanin na makiyansu wallahi ba su gagari jiragen su ba. Nan Iran jan kunnuwa ne take musu. Ku sani cewa ku sani cewa har kuma wasu larabawa da kuka kasance kuma munafukai ne. Ku sani cewa akwai wajen da Iran take buƙatar ta buga amma tana kallon wani bangare fa. Tana kallon wani bangare. In za ku koma cikin hankalinku ku koma cikin hankalinku. Ku sani cewa ai shi wannan halin da aka hutu wanda su Amurka har suka zo suna bayyana cewa shugaban juyin juya hali Ayatullahi Ali cikin harin da suka yi ya rasa ran shi, ai dole ku buƙaci haka. Saboda a halin da ake ciki tsakanin Iran da Amurka kwanakin baya da suka wuce yana da matukar jin kai da tsoron rikici tsakanin su, wanda sharɗan da sulhu da Iran ta kafa a Amurka, wanda Ayatullahi Ali jagoran juyin juya hali na musulunci na Iran ya fito da wasu sharuɗa na cewa dole sai ƙasar Amurka ta cika su kafin ta iya samun dangantaka mai kyau da ƙasar Iran. Ka gani? Kenan menene? Kenan mutuwar shi za ta yi musu jin daɗi, saboda shi mutum ne wanda ya fito ba wani maganar munafuci akan shi. Kawai abin da yake yiwa a yi, abin da bai yiwa kawai ina. Yo Allah na tuba, in ba dan mu ba ma da muka dauki kan wani abu na kwashi shekaru na in ba in fito in gaya matasa gaskiya ba, in gaya masa kai bai yiwa abin da kasashen nan suke nihi, to billahi lazi ban ga abin da zan yi ba. Yo me ya rage mini? Za ga mutum ya kwashi shekaru fiye da 70, 75, 80, amma bai iya hutawa ya tura ma wata ƙasa bayanan da wannan matasa da suke da shekara 25, 30 za su gane cewa ko da baya raye ina ne wace magana ce kasashen ba su so. To ku sani cewa ƙasar Amurka ƙarshen ta ya zo. Ƙarshen ƙasar Amurka ya zo. Mai hankali ya gane, wanda bai da hankali kuma to can ya ta bankaruwar shi. Amma ƙarshen Amurka ya riga ya zo. Domin wannan har-haren da ake tsakanin su Iran da ƙungiyar Amurkawa, tunda sai dai mu ce ƙungiyar Amurkawa, ko mu ce ƙungiyar dai za mu ce tunda su Isra'ila duk ana nan tare, duk tare ake. Ana so sai an kai Iran. Kuma da ikon Allah ku sani cewa ba za su iya kai su ba. Da ikon Allah ba za su kai su ba. Kawai in ba iskanci ba, ka hudu kawai a duniya mutum ya naɗa kan shi wai shi ne shugaban duniya ga baki daya, ka ce ka mallaki ababe, ka ce kuma wani ba zai mallake su ba, in ba iskanci ba. Abin nan zan mallaka shi in kare kaina, ka ce ba zai yi ba. Allah da ya halicce mu ya ba mu damar cewa dole he mun tashi mun yi tanadi na abin da ya shafi kare kawunan mu saboda abokan gaba. Kuma wani banza wanda ka yi shi kima, ka yi shi muhimmanci a duniya da lahira, kuma ya hutu ya rika dora ma ka'idodi. To ku sani kasar Amurka ta zo karshe tun lokacin da muka ga su da su Niger da Mali da Burkina Faso suna suna ce musu ku tahi, ba ma kaunar ku makiya, kuma suka kwasa suka tahi. To tun a lokacin da muka san Amurka ta zo karshe. Kuma Amurka ma ai wanda take mata tsare-tsaren shirke-shirken shiri, ai babu kamar kasar Faransa. Amurka mi ta isa ta yi, so nawa suka shiga matsaloli wanda sai da kasar Faransa ta taimaka ta hudo su daga halin da suke ciki. To ku sani cewa ana cikin wani hali wanda kasar Iran babu abin da take bukata sai addu'an mu ƴan uwa musulmai. Ka tashi ka kai ma Allah kuka, ka kai ma Allah kukanka. Wannan Allah bayinka ne, kai ne kai alƙawari Allah zaka kare addininka, zaka kare al'ummar mu, zaka kare al'ummar musulmi da halin da suke ciki. Allah kana kallon wannan kasar ta Amurka, ana cikin halin watan Ramadan, ƴan uwa ana azumi, wannan kasar sun zo sun sa kasar Iran gaba. Allah kai ne kake da makamin da babu wani wanda yake da shi a duniya. Allah kai kake da izzar da babu wanda ya kai ka. Allah kai ne kake kallon duk wani kulle-kulle da ake. Ya Allah ubangiji ka rogaza duk wani kulle-kulle da suke na makilci. Allah ka dora Iran akan su. Kai Allah duk wata ƙasa da take buƙatar ci gaban addinin musulunci, ya Allah ubangiji ka ƙara ɗaukaka ta kowace irin ƙasa ce. Duk ƙasa da take ganin take kawo cikas ga abin da ya shafi addinin musulunci, ya Allah kai ka san ƙasar nan kowace ƙasa ce, ya Allah ubangiji ka kauda mana ita a cikin duniyar nan, domin babu wani amfani da gare su. Munafikai ga sunan munafikai, sai jin daɗi ake an iska kubari. Ai Amerika ba il amana bace da kuke ganin ta. Duk uban da ya goya ma Amerika bayan, na rantsi da Allah sai ta komo ta nuna mishi wallahi ita shagiya ce. Kuma ku ci gaba ku gani, tunda har yanzu ba ku koma cikin hankalinku. Ni ƙasa ma da zan gama tana kulla mu'amala da Amerika,
wai hatta ba America wata yarda in ka tace yarda wallahi ina kuskuren kasar nan wallahi ko mu'amala za ka yi da France da America to billahi alladhi la ilaha illa huwa ka sanin cewa ka taba dukkan wata yarda ka ba America azzalumar kasa ce America azzalumar kasa ce kuma wallahi karshen su ya zo wallahi karshen America ya zo jama'a mai hankali ya gane mai hankali ya gane tun lokacin da suka fara kokawa game da abin da ya shafa tattalin arzikin su saboda su da shina ana goga in goga to wallahi hakan zai nuna muku Amurka karshen ta ya zo ta kowane bangare tun lokacin da suke ga Iran ta mallaki makamin da ba su da gara su fara takulo ta su fara ji ai Isra'ila suka fara sa ta tabo ta da tarruguje ta suka san cewa ai ka san ilimi gare su ba su zuwa su hada kasa kai sai a'a sai sun fara tabo ta su san wani irin makami gare ta su san cewa fa kai tahiyar nan sai mun tashi sai to dogon lokacin da aka doka tun lokacin da Iran ta bigi Isra'il ta bigi Iran ta maida mata martani ai an kwashi lokaci to nan tsaya ne ake ana nazari tana fa da karhi ake cewa karhi gare ta shi da yanzu shirin ne aka ga an yo shirin aka taho to a yanzu ma gashi nan gogawa ake to kasar da take ikirarin cewa ita take da karhin makamai a duniya yo ga su da Iran ana ta goga in goga to kai mai hankali sai an ce maka karshen kasar nan karshen ta yazo sai an gaya maka to jama'a kowa ya zama malamin kanshi kowa ya tashi ya aiki tukuru domin kare mutuncin kanshi Allah ya karrama ka dan adam wallahi ka yarda wani shege ya wulakanta ka ta maka shi ya ce mutuwa abinda nake so da ƴan uwa ku gane dole fa mutum yake mutuwa billahi allazi dole kake mutuwa wannan ita ce magana kawai ba wata kawai dole kake mutuwa in ma ka mutu ne a hanyar banza in ma ka mutu ne wajen kare kanka wannan magana ta cewa ganganci ba ganganci bane ka tashi ka kare mutuncin kanka da al'ummar ka ba ganganci bane jihadi ne jama'a ku tashi maza sun ba da ransu domin rayuwar mu wadda nake ciki a yau maza sun ba da rayuwarsu domin tabbatuwar mu a wannan lokaci haka zalika kai da kake sauraron wannan sakon nawa sai ka ba da rayuwarka domin tabbatuwar zaman waɗansu na gaba zaman wasu na bayan baka raye da haka a sa wannan cikin kai da kyau makiya sun samu gaba suna aiki da lokacin da suke ga lokaci na ibada ne wanda lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin manzon Allah ma an yi shi wanda rajajjeniya ce sai su zo su saba a cikin lokacin da suke ga lokacin ne muke cikin ibada mun mai da hankalinmu akan ibada mun mai da hankalinmu akan ubangijinmu a lokacin da suke samun damar su zo su tada mana hankali to Allah kai ne isasshe Allah kai ne isasshe Allah kai ne isasshe ya rabbis samawati wal ard ya rabbil arshil karim Allah ka hi karhin mutanen nan mun riga mun sani Allah in ka ga dama yau zaka iya kaudar da su to amma alƙawalinka ne duk wani lokaci da ka ba wani abu dole sai lokacin ya je Allah ka gaggauto mana lokacin nan da sauri Allah ka gaggauto mana lokacin nan da sauri Allah ka gaggauto mana lokacin nan da sauri mutanen nan mu nuna musu a'a yanda suke kallo fa ba haka bane sun maida mu sakarkaru sun maida mu bamu san abin da muke ba ko menene adda kai na arziki kokarin suke na wajen mu su kwashe su kai wajen su zaka gani haka za su zawa kayi mana arziki na iskar gas na petrol ne na wani abin da ya shafi zinariya billahi lazi daga can wajensa suke yotiyo wai ba su iya shigowa cikin kasashen su zo su yi aiki domin a amfana a cikin kasashen sai dai su zo su yi tiyo kawai su kunna yanda ka san famfo ya rika je musu can suna kwance dan su diyan banza ne kuma tare da mutanen mu har yanzu mutanen mu sun kasa ganewa mutanen nan azalumai ne duk wani abin da yake cikin wajen mu kawai mu za mu kasance kawai cibiya yake wajen mu famfo ne muke kunna masa suna can su sarakai ne su suke kwashe shi dai ka gani sai kaje ana bututun gas bututun iskar gas bututun man fetur bututun danyen man fetur kawai komi ba a hudda cikin shi ba a kwashe a kai masa can su je abin da za su hudda kuma su ƙara mai mana shi su saida mana abubuwan nan da tsada ya Allah wani irin yanayi ne muka shiga kai jama'a billahi allazi la ilaha illa huwa haka ba ta yi wa kai dole he mun tashi an sake lalawa yanzu cikin sake lalawa ake duk uban da ya yarda aka lala duk kasar da ta yarda aka lala aka barta a kasa to billahi allazi ta ci gaba da zama a kasa kenan da man can da aka lala ta farko haka aka bar mu kasa kuma muka ci gaba da zama kasa to yanzu sabuwar lalawa za a yi wallahi duk kuma matso a lala tare da ku duk wanda ya tsaya baya ya rika darme mu wata gindi cewa ya darme mata gindi a lala domin ta samu ci gaba shi ma ya mallake shi kanta to wallahi asara ce kama kanka in za a lalawa ka hoto kai ma jagoran kasar ka ne shi ma ya hoto jagoran kasar shi ce ba ka bar jagorancin kasar ka ba ka je ka shiga cewa kai dan galadiman wata kasa ne
kai dan goyon bayan wata ƙasa ne domin ganin ka idan aka lala ta zamo ta samu mafita to kai ma ka samu mafita amma ba haka bane wannan shine ka a yaudare ku sabuwar lalawa ce ake ciki Allah dai ka taimake mu Allah ka albarkaci al'umman musulmi Allah ka albarkaci al'umman musulmi Allah ka albarkaci al'umman musulmi jama'a a ci gaba da addu'a ƙasar Nijeriya ma tana buƙatar addu'a jama'a Nijeriya jama'a ran dan adam ya zamo kamar shara ina hukumar kare dan haƙƙin dan adam yanzu ka duba cikin wannan wata da muke ciki ran musulmi da ake kashewa a Najeriya sai ka rantse da Allah ƙasar nan babu hukuma wannan hukumomin na zalaman hukumomi na wannan ƙasashe Allah ubangiji Allah in suna shiryewa Allah ka shirye su in ba su shiryewa Allah ubangiji ka ban kadar da su yanda ka san iska tana dokar gari domin ba su da amfani mutanen nan ba su da imani mutanen nan yau rayukan da ake kashewa a cikin ƙasar nan ta Najeriya Allah ubangiji ka yawa da su kai jama'a mun kai lokacin da ba maganar Nijar bane ko Najeriya a'a magana tashi ne a yi jin kai fa jama'a yau ha ana cikin wani yanayin hali duniya tana cikin rudani idan za mu tashi daga dogon barcin da muke to lokaci yayi idan muka ce za mu ci gaba da dogon barcin da muke kamar yadda nake ƙara faɗi to ina gani na bayan ma da muke ga suna baya za su zo su taka mu su bar mu da kura to ci gaban su ma ba za mu sake ganin shi ba dan haka wanda ya yarda aka bar shi shi yamma kanshi wanda ya tashi ya sa Allah gaba Allah zai taimake shi dan haka anan muke fatan Allah ka albarkaci kasan mu da al'ummar kasan mu baki daya da sauran kasashen musulmai Allah ka taimake Iran Allah ka kawo ma kasan mu zaman lafiya Allah ka kawo ma Iran zaman lafiya Allah ka taimake Iran akan makiya dan haka anan muke ce mai yan uwa assalamu alaikum